Jama'a assalamu alaikum, barkamu da wannan safiya kuma barkamu da saduwa cikin wannan shiri na musamman, shirin hannu da yawa, wanda bisa ga al'ada mun saba kawo muku wannan shiri ne a ranakun Asabar karfe 10 zuwa 12, kuma a wasu lokuta kamar yau mukan kawo shirin nan idan hali ko kuma bukata hakan ta taso. To a tabbata kamar yadda kuka ji tun jiya a cikin labarai cewa yau mun samu ɗaya daga cikin jigajigan 'yan siyasa a Najeriya ya zo Kaduna saboda harkoki na ayyukan jam'iyya da kuma ofisoshin jam'iyya da sauransu. Allah ya ba mu sa'a muka same shi domin mu tattauna da shi akan al'amura da kasan nan da sauransu. Sai dai kuma kamar yadda kowa ta ne, musamman waɗanda za su bugo layi ko waya su za su tambayi da sauransu, to su gane cewa a halin yanzu dai doka ba ta buɗe a fara yin kamfen ba, saboda ka wani abu da shafi shanin kamfen ba su yakin neman zaɓe da sauransu ba za a yi shi ba sai lokacin da hukumomin da nauyi race a wuyansu suka buɗe wannan. Saboda haka nan za mu tsaya ne akan maudu'in da yake bai shafi wannan ɓangaren ba. Shi wanda na yi bayani kamar ko shi labarai wanda ba wani bane wanda ke baya buƙatar wani gabatarwa sai dai mutum a Najeriya yake ko ba a Afirka ko ɗan surare ba, amma duk da haka da ke al'ada ne a faɗa shine Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Dr. Rabiu Musa Kwankwaso injiniya kuma na ruwa, ya yi aiki a wurare daban-daban har da ƙarshe zo shiga cikin harkar siyasa, ya yi gwamna a jihar Kano tashi biyu, ya zo kuma yana yi ɗan majalisa na tarayya wato majalisar dattijai, kuma ya taɓa zama mataimakin shugaban majalisar wakilai ta ƙasa, ya kuma yi ministan ilimi ministan tsaro. To akwai dai ayyuka da dama, amma waɗannan dai sun isa mu na sauko su waɗanda ke na tabbata da bai sani ba so kuma a ce dai kowa dai ya sani. To halin yanzu kuma shine jagora na wata jam'iyya da ake kira NNPP wato New Nigerian People's Party. Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, barka da zuwa wannan fili. To jama'a assalamu alaikum. To mallam. To cikin waɗanda suka rako suna da yawan gaske, mun ci za mu kanta muku suna su za mu da shirin kamar filin zaɓe san kai, wanda kuma ba filin zaɓe san kai, amma za mu faɗi wasu daga cikin jigajigai na wannan jam'iyya. Wato akwai injiniya Buba Galadima wanda yake fitacce ne kowa ya san shi, sannan kuma akwai Air Mado Adamu Kaciya retired, sannan kuma akwai shugaban jam'iyyar NNPP na jihar Kaduna wato Mr. Ben Kure, sannan kuma akwai injiniya Muhammadu Digo, sannan akwai rabaran akwai Senator Suleiman Osman Kunkwe wanda yake shi ma ba sai an tsaya na gabashi da shi ba. Kamar yadda muka saba za mu yi yan sharan fage kafin buɗe layi domin su bugo waya su yi tambayoyi ko kuma su ba da shawarwari ko kuma su faɗi ra'ayinsu akan abubuwan da aka tattauna a kai. Wannan fara Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, ita wannan yan kwanakin nan mun ga tana yawan zirga ta je wannan jiha ta je wannan jiha ta shi har jihar Kaduna, ko mun san ba buɗe kamfen ba, shin sada zumunci ne ko gudu ofis ne ko menene wannan kewaye haka da ke. To jama'a assalamu alaikum. Ina so in fara godiya ga Allah da ya nuna mana wannan lokaci, kuma ina so in gode wa dukkanin jama'ar da suke wannan jiha tamu ta Kaduna, musamman waɗanda suka ji labarin zuwa na wannan jiha jiya suka fito suka tare mu a hanya. Muna musu godiya kwarai da gaske. Wannan jiha ta Kaduna ai jiha mu ce gabaki ɗaya, domin shekara da shekaru akalla shekara 20 ina da gida a nan Kaduna, kuma da 'yan uwa da abokan arzika duka
suna nan, kuma tunda muka shiga cikin wannan jam'iyya tamu ta New Nigeria People's Party NNPP bai iya zuwa wannan jiha ba, sai wannan zuwa na jiya wanda muka shigo, kuma muka ɗauki wannan dama saboda mu jam'iyyarmu duk da an yi rijista ta shekara sama da 20, amma dai ba a santa ba sai cikin 'yan watannin nan, kimanin wata 4 da muka shiga cikinta da mu da masoya da 'yan kishin ƙasa, musamman 'yan kwankwasiya, mutane suka santa. Ni ɗin ma ban santa sosai ba sai da muka zo muka nemi INEC su yi mana rijistar sabuwar jam'iyya bayan mun yanke hukunci cewar wannan jam'iyyu guda biyu wanda kowa ya sani da PDP da APC sun kasa, kuma a darajar mu bai kamata mu ci gaba da mu'amala a cikin jam'iyyu da suka yi wa al'umma laifi ba. Saboda haka a wannan lokaci ne muka samu sunayen jam'iyyun nan, domin ita INEC ta ce ba za ta yi wa sabuwar jam'iyya rijista ba tsakanin zaben da ya wuce da kuma wannan mai zuwa. A wannan lokaci muka duba jam'iyyun guda 16 banda wa'annan guda biyu, to shine na farko tukuna sunan ya ba mu sha'awa, domin mu ma abin da muke so mu yi shine mu kawo tsari na sabuwar Najeriya, domin dai wannan Najeriya da muke ciki a yau dinnan kowa ya san an shiga matsaloli na tattalin arziki, matsaloli na tsaro, matsaloli na wato babu da iyaka, musamman harkar ilimi, harkar aikin yi na matasa, da shaye-shaye na matasa, da abubuwa da suka kwaɓe. Muka nemi cewa ya kamata a sami mafita, sai muka ga sunan ya dace da abin da muke so a mu ma mai wannan rijista, kuma muka karbi duka takaddun wannan jam'iyya tun daga manufofinta da kuma tsarin mulkinta, muka ga ya yi mana daidai, kuma inda ma muke da gyara muka samu dama a manya-manyan tarurruka da muka yi guda 2 a wannan jam'iyya a cikin wata 4 nan, duka muka gyara su suka zama yadda muke so. Saboda haka wannan zuwa ne na inga 'yan uwa da abokan arziki, kuma a matsayin jam'iyyar mu ta sabuwar jam'iyya muna zagaya mu ga cewar shugabancin da muke da shi na ward na local government da na jiha a ko'ina an tabbatar da shi, kuma muna ɗaukar wannan dama mu tattauna da masu ruwa da tsaki a wannan jiha, mu gani cewar ko da wasu matsaloli waɗanda ya kamata a gaya mana, wanda watakila idan ana can Abuja ko dai masu faɗa musu ba za su iya zuwa su faɗa ba, ko kuma mutane suna da dalilin da ya sa ba za su faɗa ba. To saboda haka duk inda muka je mukan tattauna da shugabannin ita wannan jam'iyya na jiha da na ƙananan hukumomi da na ward domin mu ji inda suka kwana da inda suka tashi, kuma da yawa da mun gaya shugabanninmu su buɗe ofis a ko'ina domin jam'iyya ta kama. To sun kai mana rahoto, wasu lokatan nan da nan sai mu ce za mu je mu ba su ɗan notice kaɗan, inda muka je aka ce an buɗe ofis a guri kaza, to shikenan sai mu je mu gani an buɗe, komai ƙanƙantarsa muna da record. Yanzu kamar jiya da muka taho, da muka zo mahaɗar Makarfi, maimakon mu miƙo hanya sai muka yi musu bazata, sai muka ce mu shigo ta Makarfi mu duba mu gani ofisoshin da list ɗin da aka bamu sun buɗe, an buɗe ko ba a buɗe ba.
to saboda haka a nan amma haɗar makarfi muka gaya musu ba su san ta inda za mu shiga ba, da kuma muka shiga alhamdulillahi a wannan lissafi da suka bamu duka na garuruwan da ƙauyukan da suka ce an buɗe duka mun gani. Saboda haka jama'iyyar mu ta NNPP a jihar Kaduna ta cancanci yabo da ɓangaren ofisoshin da suka ce sun buɗe. Na je na gani da idona. ko kuna bibiya ba ku kan Ai ba za ka zauna a gida ko a Abuja mutum ya kawo maka lissafi ka yadda da shi ka zauna ba, in ba haka ba wani abu idan ya taso wata rana to sai ka sha mamaki. Saboda haka mu aikin mu ba na ofis ba ne kawai ka zauna a zo a baka tarihi da sauransu. Daidai da zaɓen jihar ma ba ma ba da notice da ya wuce kwana 2, amma mun gaya kowace jiha. Kwana biyu za a iya shirya a yi zaɓe masu A'a, ai duk mun gaya kowa ya shirya. Kowa ya shirya su zama cikin shiri. Saboda haka muka zan wani dalili ya taso sai mu ce za mu je guri kaza. Mun muka ce din nan ba ka da dalilin da za ka ce ba za mu zo ba, domin kai ɗan jihar ne ko ku ne 'yan jihar, to mu ma jihar mu ce gabaki ɗaya, kuma kowace jiha ce, ko Anambra ce ko Imo ce ko Akwa Ibom, duk inda ka sani muna da damar mu ce da su mu buga musu waya, kuma ko ina sun sani mu ba su notice na awa na kwana 2. Saboda haka yau ga mu Allah ya kawo mu wannan babban birni na jihar Kaduna, garin masoya, kuma gaskiya mun zaga duk inda muka je buɗe ofis din nan ba notice, amma sai kaga mutane suna ta ɓarkowa suna zuwa suna fatan alheri. Wannan muna murna, kuma amma mu yi mamaki ba, waɗansu suna son mu saboda sun san darajar mu da irin abubuwan da muka yarda da shi kuma muke yi kuma muka yi kuma da wa'anda ake ganin za mu zo mu. Waɗansu kuma kowa ne ya je a jika. Saboda haka duk inda suka ji an ce ko ga wani shugaba nan na wannan tsari namu na NNPP, musamman ma a ce ga Rabi'u Kwankwaso ya zo, to mutane suna murna. Kuma mun ga mutane jiya duk da halin da ƙasar take ciki, amma mun ga farin ciki a fuskokin al'umma a jihar Kaduna. To kafin mu ci gaba da wannan bari zan yi warware. Wannan magana ta kasance tun shekarar 2003. A wannan lokacin akwai jam'iyyu kusan 100, sun fi 400 ne wanda a kasar nan, wasu ba a san sunansu ba. To akwai tambayar da wani a lokacin wani jam'iyya za ga da irin nata logo din, wato wanda in ka gani za ka cewa jam'iyya kaza ne. Yanzu misali idan ka ga kayan marmari, yanzu misali an saki NNPP ne, in an ga tsintsiya an saki APC ne, in ga dama an saki PDP ne. To a wasu lokacin sun yi an yi jam'iyyu da yawa, wasu za ka su da fitilar kai, wasu akwai wanda yake alamar ta kurege ne, sai zama ko jam'iyyar daga Kano ne, sai su ke daga da wani idan an tashi zaɓen logo na jam'iyya, shin shugaba ne yakan tsaya ko ya ce a sa da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza, ko kuwa ya ake kuke zaɓen logo na jam'iyya ne? Shi ne tambayar da tun 2003 ake zaɓen da. To ai ka san kowane tsari, kowace jam'iyya tana da irin nata tarihi. Wata jam'iyyar ba mamaki wani mutum ɗaya ne zai yanke shawara zai yi jam'iyya, ya kira 'yan uwa da abokan arzika, abin da ya faɗo musu a zuciyarsu suke ganin shine daidai, to sai su sa shi a matsayin shine alamarsu. Kuna bai dangantaka da manufofin jam'iyya. Amma dai kowace jam'iyya tana da alaƙa da a sa mata suna mai kyau. Kowace jam'iyya kuma ya kamata ya kasance tana da alama mai kyau, kuma alamar da mutane in sun ji ko sun gani ba za su yi saurin mantawa ba. Duk wanda suke da wa'annan alamu, domin ni na samu dama na shiga tsari na kafa jam'iyya ko in ce jam'iyyu a cikin wannan shekaru 30 da na yi a cikin harkokin siyasa.
saboda haka kowace da irin tarihinta da inda kuma mutane waɗanda suke niyyar kafa ta suke zuwa. Mafiya yawa sai a kafa kwamiti a ce a tafi ajiye a zaƙulo waɗansu a duba tarihi na baya waɗanda jam'iyyu ne aka yi su da alamominsu a ɗauko ta nan, waɗansu kuma